Sunana Hussein Abdulkadir Dan Hajiya. Tare da Sa'ida Aminiya da kuma Suleiman Tanko Ibrahim mai girgi. Muke cewa ku kalli ƙayataccen shiri mai dogon zango domin ilmantarwa, faɗakarwa da kuma wa'azantarwa mai suna Gidan Danja. A YouTube channel din Yakub Muhammad Zo Effect. Tare da YouTube channel na Sani Danja. Ko kuma TSTV Connecting Your World. Gidan Danja. Wannan shiri mai suna Gidan Danja shiri ne mai ƙaitarwa da ilmantarwa da kuma faɗakarwa wanda aka yi amfani da yaruka daban-daban a ciki mai ban sha'awa. Ina kira ga kowa kalli wannan shirin. Gidan Danja. Sai muka ce ku sha kallo.